أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الذي شرفه الله بالقرآن وأمره باستمساك به عند قوله في سورة الرحمن آية 43 آية 44 فاستمسك بالذي أوحي إليك رنتا إن ذاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. عند الله كيتي مسا فاستمسك وإنه لذكر لك ولقومك. نعم. وسوف تسألون. shine wanda Allah ya umurce shi ya rike abin nan da aka masa wahayi inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fastamsik billazi uhiya ilaika, kai riko da abin nan da aka yi wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulallahi. Idan ka rike abin nan da aka maka wahayi, innaka lalle kai babu shakka. Malam sai da Allah ya kawo masa harfu taukid don kar wani kafiri yayi shakka. Inna harfu taukidin ne wa nasabin wa nasaqin tansibul isma wa tarfa'ul khabara. Allah ya ce alkahu damirun muttasilun mamniyun alal fatahi fi mahallin nasabi ismu inna. على صراط مستقيم على حرف جر مبني على سكون صراط اسم مجرور بألا وعلى جره الكسرة وشبه جملة من جار ومجرور في محل الرفع خبر إن مستقيم نعت صراط تابع له في الجر وعلامة جره كسر آخره. وأن إتتي كلمة الله أمتي النبي صلى الله عليه وسلم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. yace wa innahu laik annabi Muhammadu kana kan hanya miƙaƙƙiyar hanya tare da rikon abin da wannan Allah ya maka wahayi. Wa innahu lalle shi alqur'ani da aka maka wahayi la dhikrul laka ai la sarafuka ya rasulullahi, shine daukakanka shine darajansa. Ba don alqur'ani ba da ba mu san annabi Muhammadu ba don alqur'ani ba da ba mu san an aiko annabi Muhammadu a matsayin manzo na duniya ba. Wa liqaumika kuma shine darajar mutanenka. Musulmi bai da wata daraja sai alqur'ani. Annabi Muhammadu da alqur'ani ya zama manzo, da alqur'ani ya samu daraja, mutane mabiya annabi Muhammadu alqur'ani suka samu daraja, alqur'ani suka daukaka. Musulmi in ba qur'ani shi ba musulmi ba, magana ta kare. Haka Allah ya faɗa maka, haka Allah ya faɗa masa. Kuma wa sawfa tusaluna, ranan kiyama in ta tsaya alqur'anin za a yi tambaya. Alqur'anin nan shi za a tambaye ka. Allah shi ya turo, shi ya sani, manzon Allah shi aka turo mishi, shi ya sani, shi ya tsare. Malam, to kuma ran kiyama qur'anin za duk abin da kaje da shi ba abin da Allah zai tambaye ka, sai dai wannan littafin alqur'ani. To manzon Allah mai irin wannan shine a takeice muqaddama ko muqaddima wanda muka gabatar don muna so mu yi jawabi ne akan Sheikh Abdul Jabbar. Man huwa Abdul Jabbar? Wane ne Abdul Jabbar? Abdul Jabbar al-Sheikh huwa Sheikh Abdul Jabbar bin Sheikh Muhammad Nasiru Kabara Kano. Sheikh Abdul Jabbar bin Sheikh Muhammad Nasiru Muhammad Nasiru Kabara Kano. Wannan shine Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar na Kano. Wanda ya fito a wani babban gida daga cikin gidajen Najeriya, wanda ma sai an yi bayanin gidan ba, kawai kowa ya san shi kawai inda a Najeriya yake, ko kuma mu ce har kasashen waje. Wannan bawan Allah shine na gamu da odiyonsa, wani bawan Allah ya turo mini, na saurari jawaban da yayi, kuma nake so na yi ta'aliki akan wannan jawabin Sheikh Abdul Jabbar bin Sheikh Muhammad Nasiru Kabara Kano. Wannan bawan Allah muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa, Allah ya biya shi bisa ga gaskiya da ya fito ya faɗa a mutane, ‘yan uwa musulmi. Annabi sallallahu Alaihi wasallama, ina kira kafin mu shiga bayanin da za mu yi, ina kira
wato a saurari bayaninsa za mu sako su da yardan Ubangiji, sannan a amfani da wannan ilimi da ya watsa wa mutane. Na taɓa jin karatunsa, an tambaye shi game da mahaifinsa a Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, sai ya ce, idan mahaifinsa ya yi kuskure to yana roƙo Allah ya gafarta masa. Mu ma nan muna addu'a idan ya yi kuskure Allah ya gafarta masa. Shi kuma Sheikh Abdul Jabbar muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya taimake shi da bayyana gaskiya. Kuma malamai ku kiyaye shi, dama ya ce, in an taba shi zai fallasa duk abin da yake akwai. To marhabun algafarta malam, muna godiya da faɗakar da mu da aka yi, da kuma nuna mana muhimmancin martaban Alƙur'ani, da nuna abin da duk aka yi a bayan ƙasar nan in ba Alƙur'ani nan ba akwai abubuwa. Wato don haka muna son ku saurari jawabinsa, za mu samu ƙaruwa insha Allahu subhanahu wa ta'ala, don haka ga bayanansa za a ɗauka sannan kuma mu ci gaba da bayanin da muke so mu yi insha Allahu, don haka a yi sauraro. Tabbatar da gaskiya ta maganar da ne kwanan nan ga maganar dujjal sai gashi yanzu wannan hadisi da ke cewa da dujjal da annoba ba za su shiga Makka da Madina ba, an ce a wannan hadisi ba daga annabi suke ba, ga su kuma a san kulkutu an yi watsi da su an ruba ma haramin Makka da Madina da kwanan nan daga magana ta maganar dujjal din nan ko tsaya ku tube ta sosai da tatsuniyoyi a cikin lamarin nan to gashi ba ji shekarar ba ta dawo ba ga harabiyar rabi saboda annoba an ce annoba ba za ta shiga Makka ba ma harabi ba za ta shiga Madina ba, dujjal ba zai shiga Makka ba, dujjal ba zai shiga Madina. To ai shi dujjal din akwai shi ma to ba sai da akwai shi ba zai shiga labarin tabbatar ma akwai dujjal din. An kirkiri wani addini da ban dora jama'a a kai. Har wani malami an ce yayi gini akan wannan tatsuniyar, yana cewa ita corona ma kirkirarren ciwo ne babu shi ma gaba daya. To mai kai shiga wannan haukan da shirman gaskata tatsuniyoyi, mutum gemun sai bari bai ko ba komai a kansa sai tatsuniyoyi, yana bukatar ya zo kafa a sa rariya a tace wannan kwakwalwar ya ga yin tarkacen da zan fito da su daga kwakwalwarsa a zubar abu. Allah wallahi in ya zo nan muka masa training na wata daya ba zai kuma zuwa na zance da tasuniya ba. Ya ce ya gaskaba wannan tasuniyoyin ya tarkata ya kai bula ya zubar. To ya ne isa misali cewa su suka rubuta sannan muka ya ce a tara mai hadisai, ya shi da sabai sun tattara masa hadisai gaba ɗayan abin da aka samu a wannan lokacin hadisi 500 na ko a ran da zai rasu ne shekarar annabi 2 a kabari, amma ya abin da sabai suka kiyaye da hadisan annabi 500 aka samu. Ga Buhari shi ko san da yake rubuta sai a sabul kutubil musannafa karni na biyu ne, shi ma karni na biyun ya tafi karshe an shiga na uku, ba ma a karni na uku ya rubuta shi tare kuwa dan shi kansa ma a karni na uku aka haife shi, na ce a karni na uku aka haife shi, farkon karnin uku cikin karnin uku farkon sa aka haife shi. To amma yana cewa a cikin 600 ya tattara ya rairaye 8,000 a cikinsu. Ga sai na Abubakar da nasa da dukkan sabon lokacin gaba ɗaya kwaya 500 ne a duniya a lokacin. Daga ina suka haifi waɗannan 600 na Buhari kawai. Akwai ma wanda za a ce ma yadda ci hadisi miliyan da 500,000. Miliyan da 500,000.
alfu alfin wa mi'atu alfin hadisi suna nan mufazu masu hadisi miliyan da 100,000 amma ba a zamanin da sabon suke rankata kaf kasa ba ta haɗe muhimman cikinsu ba wanda suka aka fara wayin a gaban su aka gama a gaban su wanda din da annabi ya sa kafa suna tare da shi abinda aka yi samu gaba ɗaya a lokacin hadisi 500 a gunsu to waɗannan daga ina suka haifu ta ina suka fito a ina aka samu su shine yanzu rigimar da muke ciki an dora jama'a kan wannan tazuniyoyi su ne su ambaru nan su ne su wannan abin nan ga zotar khabari su siful bari irin su ne kifi daga sama daga ruwa gasashe sun to daga sama gasashe kuma yau kifi daga ruwa gasashe wannan kifi kurji aka gasa shi da ruwan teku ba kuma aka soya shi da har da suka kidi ake tafi ba amma ya aka samu kaki da ba bayani kifin da mutum 300 za su ci su gyatsa su nemi ruwa su sha su bacci gari ya waye da safe su kewaye shi su 310 su ci su gyatsa su sha ruwa rana ta yi su kewaye su 310 su ci su sha su gyatsa su nemi ruwa dare ya yi su kuma ci su gyatsa sai da suka bulbul haka sai da suka kwanta 30 bayan duk wannan kuma aka zo guzuri kawai aka dinga yankan sala ko ce girman mujiminsa aka tafi da shi Madina to su goma Madina ban san kwana nawa suka suna ci ba mutanen Madina to duk tsoka girman mujiminsa to wa ya sani ko kowa tsoka ɗaya yanka tsoka 300 da wani abu هذا هو الشيخ عبد الجبار بن الشيخ محمد ناصر كبرى كانو حفظه الله تعالى ورحم محمد ناصر كبرى wannan shine Sheikh Abdul Jabbar dan Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara Kano a saurare shi a ƙaru da wannan ilimi nasa kun ji inda yace zamanin sahabbai hadisi 500 yanzu ba san yana neman malamai su kawo masa a ina suka samu wannan sauran yace to a kula ta tsuniyoyi ne kuma kamar yadda yace idan an taba shi bai zai fasa komi muna kira malam ka fasa komi ladanka yana wajen Allah mutane dai su samu addini tsayayye wanda za su gamu da Allah ba tare da kan shakka ko ba tare da shakku ko bin kardado ba wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a wannan abubuwan da malam Sheikh wato Abdul Jabbar ya faɗa muna kiran musulmi na duniya gaba ɗaya su saurara domin yanzu kafafe ne na zamani na lokaci wanda Allah ya kawo mu don haka ku saurara kuna ji yana neman sauran hadisin daga 500 da aka samu zamani kuma ni a yaƙini na da shi da ilimin da yake da shi na san ya dan dakata tukuna ya dan rage ne domin 500 din ma ya san a inda aka yi sayyidina Umar yayi da su a dubu sauran littattafai irin su at-tafsiratu qabla at-tadawini tarihi tahril islami ai su ma Umar din da aka ce an tara masa ya kira Aisha radiyallahu anha yassa yace yake ta tace na'am tace kawo min da abin da aka tara aka ce an rubuta an ce hadisin nan ne kawo min shi nana Aisha radiyallahu anha ta dauko wannan hadisin ta kawo wa sayyidina Umar sai da ya rike yace to ki je ki kawo mini wuta taje ta kawo mishi wuta tace to ka bani ko tace a'a ana aqumu bi hada ni da kaina zan yi wannan aiki sayyidina Umar da kansa ya banka musu wuta a cikin rubuce-rubucen nasu su ma wannan 500 babu yace bazan mutu ga alqur'ani da annabi ya bar mana sannan kuma ni Abubakar in bar wani abu kuma bayan qur'ani yace wallahi ba zai yiwu ba ya kona yace ga qur'ani na bari sayyidina Umar shi ya hau da ya hau shi ma duk kuduba littattafai malamai yace ina tunanin in tara abubuwa maganganu da aka ce na annabi kaza sahabbai suka ce ya dace fastakhara Allahu Umara wato sharan Umar ya dauki wata guda yana istikhara yana neman zabi wajen Allah dan nan azama Allahu sha'anahu Allah ya biya masa bukatan sa yazo ya sake tara sahabbai yace na ce muku ina so na rubuta wasu abubuwa bayan Qur'anin nan yace to na tuna man kana qablakum wa'anda suke gabaninku Yahudu da Nasara
katabu kutuban ma a kitabillahi sun rubuta littattafai daban-daban bayan littafin Allah da ya basu ƙarshe fa akabbu alaiha suka kifu akai wa taraku kitaballahi suka bar littafin Allah. Umar yace wallahi, sai da yace wallahi a wannan rubutun nasu la ashubu kitaballahi bi shay'in, ni Umar bazan shudanya wani abu da littafin Allah ba, ga littafin Allah na bar muku. Lokacin da suka ce ba aje abduru babin qumu anni, duk manyan littattafan nan su Buhari su Muslimu su wane ne Fatahul Jawad ne dan Makka na Wahabiyawa duk sun kawo shi lokacin da suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato ciwo ya masa yawa wato na ajali, shikenan tahazabai sun zo sun taru suna bakin ciki, yace ku kamin alƙalami da takarda zan rubuta muku wani abun da in kun rike shi ba za ku bata ba. Sai aka ce aje a kawo. Sayyidina Umar yace kar wanda ya kuskura ya kawo, duk wanda ya kawo ni da shi. Annabi ciwo ne ya dame shi, ba shi ya zo mana kitaban lahi littafin Allah ba, aka ce masa shine, yace to ku kyale shi, ciwo ne ya galabete shi. Kitabun lahi hasbuna, littafin Allah da Annabi Muhammadin ya zo mana da shi ya ishe mu, ba a yi ba. To ina aka ce na Annabi ne. Don haka Sheikh Abdul Jabbar yana nema a samo masa inda sauran ta ina suka zo. Ta ina suka zo. Tunda Allah bai alƙawarin tsarewa ba, ta ina suka bullo. Sauran ma ya san inda aka kai su, bai fada muku bare tukunna, amma da yaddan Allah zai fada. Sauran ma ya san inda aka zo. Ga yanda Sayyidina Abubakar din yayi da su. Don haka ƴan uwa musulmi, littafin Allah shine haƙiƙa, wa innahu la haqqul yaqin. Wa innahu la haqqul yaqin. Wa innahu la haqqul yaqin. Allah fa ya ba mu notice akan Alƙur'ani. To Allah ya ce rike abin da aka masa wahayin nan shine alqur'ani, domin kar ma wani ya ce wani abu daban aka masa wahayi. A'a, don ya ce billazi uhiya ilayka, ma hadha allazi uhiya ilayhi, menene abin nan da aka masa wahayi ne? Allazi uhiya ilayhi huwa alqur'anu faqat la ghayruhu, abinda aka masa wahayi alqur'ani ne, ba wai banda wani abu, qur'ani kawai aka masa wahayi. Amma ma yuqalu fil ladhi unzila alayhi kharij alqur'ani akthar min alqur'ani, na makutuma hadisin sun kawo sunansa isuwaye, wai abinda aka yi wa annabi wahayi bayan alqur'ani yafi alqur'ani yawa. Ha, wani irin wahayi ne wannan kuwa? To annabi Muhammadu bai san shi ba, balle mu, domin shi wannan ma na alqur'ani da tarihin da aka bashi na annabawan ‘yan uwansa, da wa'azi da aka masa, da gargaɗi, da horo da hani, da halattawa da haramtawa, Allah cewa ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qawli hada. Kai annabi Muhammadu baka san wannan abubuwan ba, balle mutanen ka sai an baka ka basu. Min qabli hada, ai min qabli hada alquran, kafin zuwan wannan alqur'ani. Don haka babu inda annabi ya san abu sai ta alqur'ani. Don haka duk wannan da suka faɗo wannan an saukar masa abin da ya saukar maka wajen Qur'ani yafi Qur'ani yawa, fa hadha batilun, wannan bacecciyar magana ce ta ƙarya, domin shi wannan abun li'annahu ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ƙarya da magana da Yahudawa da shirme yana shiga masa ta gabansa da bayansa. Amma ma auhallahu min alqur'ani ilaihi, amma abinda Allah ya aiko masa na alqur'ani wanda Allah ya kawo masa, inji Allah subhanahu wata'ala, shi kam la ya'tihi al-ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Karereyi irin wannan shiririta da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗakar da mu yanzu bai shiga wa alqur'ani ta gaba gare shi, yo balle a ce an san ta bayansa, sai ya shure shi ya harbe shi, ba zai shiga ba. Kama ƙala ta'ala fi surati Fussilat aya ta 41, aya ta 42, kamar yadda Abdullah sallallahu alaihi zai karanta. Menene Allah ya ce mana a wurin? Innal ladina kafaru. Na Muhammad. Innal ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum. Na'am. Wa innahu lakitabun aziz. Yace innal ladina kafaru bizikri, innal ladina kafaru bil qur'ani lamma ja'ahum, ay lamma ja'ahumul qur'anu, lokacin da alqur'ani ya zo musu, sai Allah ya shiru anan. Ashe Allah zai kama su ya albisar da su in kiyama ta tsaya. Yace wa innahu, domin shi alqur'ani lakitabun, wato littafi ne azizu mabwayi, kuma shi ma Allah mabuwayi. Mun faɗa muku kwanakin baya, kitabuhu Allah huwa azizun wa kitabuhu azizun. Don haka Allah ya ce gaba, la ya'tihi al-batilu, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Na'am. Tanzil
من حكيم حميد la yatihi al-batilu karereyi ba ta shiga masa da irin wannan shiriri ta min bayni yadai ta gaba gare shi inji Allah wala min qalbi balle a bayansa shi dalili ba anan aka tattara su ba balle a ce wanne ne mai kyau wanne ne mara kyau tanzilun shi saukarwa ne min hakimin daga gwanin nan ko ban yi fasara ba musulmi ya san shi Hamid wanda ya cancanci yabo kuma mai yaba wa mumune wanda suka rike littafinsa mai yaba wa mumune yan uwa musulmi to wannan kisan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar bin Sheikh Muhammad Nasiru Kabara Kano ma yalfizu min famihi abinda yake faɗa a bakin sannan wa ana aqulu lakum ni ina faɗa muku a wannan wuri alamatun min alamatil mu'minina alama ce na alaman mu'minai irin su annabi Ibrahim dubi inda annabi Ibrahim ya fito dubi sauran annaba inda suka fito dan uwa musulmi to alama ce irin ta alaman mu'minai والدليل القاطع على ما أقوله دليلي wanda yake mai karfi akan abin da yake faɗa fi suratul hashri aya 22 Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu na'am walau kanu آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار نعم تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه نعم أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون Allah subhanahu wa ta'ala dalili ne da yace abin da ya faɗan nan alaman muminai ne Allah ya ce la tajidu qauman ba za ka samu wasu mutane ba samsam yu'minuna billahi da suke imani da Allah wal yawmil akhir kuma suna imani da ranar ƙarshe yuwaduna man haddallah ka same su suna nuna soyayya ga wanda suka saba wa Allah inji Allah subhanahu wa ta'ala in dai kaga mutum yayi wannan to alaman mumini ne wanda ba zai yadda ya nuna wa soyayya ga wanda ya saba wa Allah wa rasulahu da manzonsa ba Allah ya ce walau kanu aba'ahu ko da ubanninsu ne ko da ubanninsu ne nan ba muna nufin ubanninsu sun saba bane a'a manhajar kira da shi Allah ya fahimtar da uban ya riga ya kama ya tafi inda ya kuskure mu addu'a Allah ya gafarta masa amma shi ga abin da ya faɗa Sheikh Abdul Jabbar ga abin da ya faɗa don haka bai yi tunanin ko in ya faɗi magana ko ta saba da ta mahaifinsa ba wannan alaman imani ne wannan alaman muminai ne idan ya son zuciya sai ce to in babansa ya taɓa faɗa magana ta kuskure shi a nan zai tsaya ko za a mutu kaga son zuciya ya shiga to muna tabbatar muku bai da son zuciya wannan malami bai da son zuciya mun tabbata abin da ya faɗa yana saba wa fahimtar ma mahaifinsa iyo balle wani ku ji bayanan da ya kwanakin nan akan ɗariƙu iri-iri malam in ka ji ma kawai kai zaka ce ma wannan addini ake yi kuwa ɗan uwa musulmi kuma ya ce in ana taɓa shi wallahi zai fallasa to don haka ku saurare shi da kyau mu amfana da iliminsa abinda Allah wato ba wai ya fi wani karatu bane a'a abinda ya faɗa mai faɗan gaskiya ai shine malami ya faɗi irin wannan magana a tsakiyar Najeriya inda muke yanzu wannan shine malami dan uwa musulmi abinda muke nufi kenan walau kanu aba'ahum koda ubannin su ne au abana'ahum koda ƴaƴan su ne au binene au ikhwanahum ko au aba'ahum au ikhwanahum koda ƴan uwansa ne au ashiratahum koda dangin su ne to wayannan idan dangin su
duka suna kan kuskure, sun saba wa daidai, su suna gani suna daidai ne, amma in ka leƙa kaga sun ba daidai ba, to sai ka faɗi gaskiya. Ka ce abu ne, in an ce, to mahaifinka ka ce Allah ya gafarta masa inda ya kuskure. La tu akhirna in nasina aw akhtana. Wannan inin manan adalci, ɗan uwa musulmi. To irin wayannan mutane, ulaika kataba fi qulubihimul imana. Wayannan irin su Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum kuma ya taimake su bi ruhin da wani karkarfan imani min ku daga shi Allah ɗin. Mai karkarfan imani shine bai tsoron kowa, sai dai Allahnsa. Kuma idan gaskiya ta zo zai faɗe ta, ko daga ina ta bullo. Wannan shine wa ruhin min wa yudkhiluhum irin wayannan Allah ya alƙawari zai shigar da su jannatin gidajen aljanna tajri min tahti al-anhar wanda ƙoramu suke gudana a karkashin su khalidina fiha ko suna madawama a cikin kai irin wayannan mutane radiyallahu anhu Allah ya yarda da su wa radu anhu su ma sun yarda da Allah sun fito sun faɗi gaskiyar al'amari ulaika to irin waɗannan fa waɗancan hizbullahi sune jama'ar Allah Allah ya ce ala ku saurara inna hizballahi lalle jama'ar Allah humul muflihuna sune masu samun babban rabo shine aljanna in kiyama ta yi wa qawluhu ta'ala fi suratu taubati aya ta 23 aya ta 20 wato da 4 inda qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum أولياء نعم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون الله يقول يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن سكي إيماني لا تتخذوا آباءهم كان كل أبنينكم وإخوانكم دقان أوانكم auliya a masoya wato ga Allah ku zaɓe su ku bar Allah. Allah ya ce mummune kar ku yi haka. Don sai da ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Wannan aya an sauke ta tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane waɗanda gaba ɗaya gumaka suke bautawa, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka, ba sa aikin haji. Wato duk abin da ibada ta zo da shi na alƙur'ani nan ba sa yi sun ce annabi Muhammadu ƙarya yake su yi. To wayannan Allah ya sauko da wanda suka yi imanin Allah yake ce musu la tadakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a kar ku riki ubanninku da ƴan uwanku wato awliya'a ku dauke su sune masoya wato ku bar Allah ga dokokin Allah inistahabbul kufra in sun zabi kafirci alal imani akan imani wato gumaka suke bautawa su ba sa sallah ba da mai sallah ake yi ba ba da mai azumi ake ba da mai zakka ake ba da mai tsare dokokin Allah ake yi ba don haka na kawo ta a kan misali yadda za a gane wa man yatawallahum minkum wanda duk ya jibance su daga cikin ku inda suka bar Allah fa ulaika humuz zalimuna to wadancan sune azzalimai inji Allah subhanahu wataala gaban ma yace musu qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. sai Allah ya ce musu kul ka faɗa musu ya rasulullahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in kana aba'ukum in kuma kun ga ubannin naku wa abna'akum da ƴaƴan naku wa ikhwanakum da ƴan uwan naku wa azwajakum da matanku wa ashiratukum ay wa amwalukum wa azwajukum da matanku wa ashiratukum da danginku wa amwalu niqtaraftumuha da dukiya kudi wanda kuka je kuka kiro neman su kuka nemo su kuka tara wa tijaratun da kasuwancin ku na saye da sayarwa na fuldodin ku ta kashauna da kuke tsoron kasada ha karyewanta
a ce yanzu ba ku da shi ya fi so muku wa masakinu taradawnaha da gidaje waɗanda kuka yadda da su gidaje wanda babu irin su gidaje masu kyawu ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi idan su suka fi soyuwa a gare ku minallahi fiye da Allah wa rasulihi fiye da manzon Allah sallallahu su za ku zaba ku bar Allah da manzo wa jihadin shi yafi muku daga jihadi fi sabilihi wajen ɗaukaka karmar Allah ku ta jihadi da manzon Allah to fa tarabbasu ku je ku zabe su ku bar Allah amma ku jira hatta ya'ti Allahu bi amrihi har Allah ya zo da al'amarin sa dan da dai aka je lahira kan ko ka dai da su bare amfane ka ba Allah ya ce wallahu Allah la yahdil qaumal fasiqin Allah bai shirye da mutane waɗanda suke alfasikai waɗanda suka zabi Allah wato suka bar Allah suka zabi wanda ba Allah ba sannan kuma suka je dauki rashin gaskiya suka bar faɗan gaskiya ba hadari kamar malami da baya yadda ya faɗi gaskiya ya boye abu mummuna wanda zai cutar da mutane a lahira amma yana kallo yaki wannan bawan Allah ya fito ya faɗa ya faɗa wa mutane ya rage mutane su gane inda addini yake ya riga ya yi jawabi mu akan hanya aka same mu ya samu ya yi jawabi wannan malami amma ma ya ƙuluhu shaikhu amma abinda Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Abdul Nasir Muhammad Kabara wato min jam'il ahadisi fi zamani Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu hadisan da yace muku an tara wajen Sayyidina Umar ya nemi ina horan miliyoyin hadisan nan suka fito yana bin ku bashin tambaya maza a kawo masa daga inda fito kuma daga wajen wa kuma wa ya kawo su cikin addini to koda su din ma na zamanin Abubakar hadisi 500 ai fa aharaqaha Abubakar Siddiq Abubakar ya kona su yace Aisha ta kawo masa wuta ya banka musu wuta yace ba zai mutu ya bar wani abu ko bayan Qur'ani ba wanda Annabi ya bar musu yan uwa musulmi ya kira Aisha ta kawo wuta ya kona su Abubakar radiyallahu anhu ya kona su shikenan bayan ya kona su wa qala yace la atruku shay'an ma kita ni ba zan mutu in bar wani tare da littafin Allah ba mi Umar da yazo sai da ya hawo halifan ku je ku duba littafin da malamai wannan malami ya haska totilan kowa ya tashi ya ilimi yayi karatu sayyidina Umar ya tara sahabbai yace to tunda na hawo halifa yanzu an ce annabi yayi maganganu ina so in tara mutane aje a tattara magana aje a ce a rubuta hadisai sahabbai suka ce masa ya dace ya amiral mu'minina ai ya dace shikenan fastakhara Allah Umaru shahran Umaru sai je istikhara na wata guda wato abin da ake nufi istikhara in kai na bilbilinka ka daga hannu ka roki Allah ka ce Allah abin da na nufin nan in alkhairi ne ka bani goyon baya in ba alkhairi ba ka nuna min rashin alkhairin sa wannan shine ake nufi istikhara to Umar yayi na wata guda ran nan sai ya fito wa qad azama Allah sha'anahu Allah ya azama masa sha'aninsa ya biya masa bukatansa da yake nema ya sake tara sahabbai yace na tara ku na ce ina so in rubuta abubuwan nan da aka ce na sunnonin annabi na waye in tara suka ce kware ku amirul mu'minina yace to zakartu qauman natuna wasu mutane qablakum wanda aka turo su aka kawo su annabawa kafin ku kuzo sune yahudu da nasara yace katabu kutuban sun rubuta littattafai da yawa wato ma'a kitabillah tare da littafin Allah da ya basu karshe fa akabbu alaiha sai suka kifu akan littafin suka dauke shi suke aiki da shi wa taraku kitaballahi suka bar littafin Allah din gaba daya yake wallahi Umar sai da ya dade a wannan rubutun naku kuje ku duba yace la ashubu kitaballahi ma'a shay'i ni bazan shudanya littafin Allah tare da wani abu ba wannan duk rubuce-rubucen sun kawo kuma mun san malam ya san wannan kuma in kun taba shi zai fito da shi don dama yayi wannan maganar ɗan uwa musulmi to don haka muna fata abin da ya faɗan nan Allah ya sa shi khalisan liwajhihi ya zama domin Allah kuma Allah ya biya shi don haka shi ɗan uwa musulmi mu tsaya mu rike littafin Allah ku dubi zan sake waiga muku wato hiran da Malam Yahaya masu suka yi a Qibla FM ku dubi yadda ya tara hadisai a gabansa yana neman wani hadisi an kasa kawowa wai kuma daga baya sai naji ana ce wato ai ana tunani wato kafin a rubuta mawaɗa tunda shi baban wannan Maliki Anas da ake kiransa Anas bai ga annabi ba to yaya bai aihi Maliki kafin ya aihi Maliki yana sallah ko baya yin sallah wai ana cewa ai ana tunani ai kila akwai littattafan da aka rubuta kafin mawaɗa ku je dai ku duba tarihi babu wani littafi da za a rufe a buɗe a karanta
babi a farko sai dai mu wada huwa awwalu man sannafa wa bawwaba fi tasnifi maliki ku je ku duba tarihin nasu mana ko an rubuta muku ko karanta bane shine farkon wanda ya bawwaba to ya aka ce hadisi 100 ya tara a ciki 100 kowanne akwai ƙara rasulullahi amma ƙarshe yau zubar da su gaba ɗaya rage 500 malam a cikin hadisi 100 masu lissafi su je su yi an watsar da saura 500 da Allah hadisi nawa aka zubar in kun kirga ko faɗa mana ko a waya ne hadisi nawa ne to shi malamin ne yake so ya nuna muku hadisin 100 a je a duba cikin muwaɗaɗin tamilin hawaliki a duba fa'idatul ula fa'idatul saniya fa'idatul rabi'a fa'idatul salisa khamisa a ciki za ku samu wannan magana a cikin muwaɗaɗin tamilul hawaliki don haka ashe kenan ƴan uwa musulmi sai a tashi addini nan namu baki sun shigo mana za su rusa mana addini mu tashi gaban Allah ba Allah muke bautawa ba mutane muke bautawa ku koma kuma ku nemi wato kasusuwa na shi Sheikh Abdul Jabbar waɗanda ya faɗakar mutum musulmi ma bai sai faɗi wannan maganganu ba gaskiya tsakani da Allah musulmi bai kamata ya faɗe su ba a maida mutane Allah dai wallahi bai kamata ba ƴan uwa musulmi to don haka ashe kenan wato wannan shine dan takaitaccen ta'aliki da nake so nayi akan wannan jawabin wannan shehin malami muna masa addu'a Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya sake fito mana da irin su waɗanda za su karfafe mu wato su tabbatar mana khurafat ya shiga ciki ku dubi yanda yayi maganan dujal su mahadi su dujal to kai yanzu menene ma'anan dujal dum shehi zai faɗa muku nan gaba ma'anan dujal ad-dajalu al-kadhabatu makaryata shine ma'anan dujal kowane annabi a zamanin sa an samu dujal ma'anan dujal wanda za su yi ƙarya annabin na wa'azi su ko su je su shiryo ƙarya suna jefa addini sune dajadilawa aje a duba munjil muhid aje a duba gasunan dai ba sai mun faɗa muku littattafin ba gasunan ma'anan dujal ma'anansa ad-dajjalu al-kadhabu mai yawan ƙarya shine ma'anan dujal mai ɓadda mutane akan ƙarya ashe ko malami ne ya ɓadda mutane akan ƙarya sunansa dujal shine ma'anar dujal ba wani abu ba ga qur'anin mu malam akwai abin da yafi shi da ko zuma bai kai qur'ani ba malam ka faɗe shi da hujja kuma ka je ran kiyama Allah ya tambaye ka yace ba zo ku tsaluna qur'anin za ka nuna masa ba za a ce wannan sahihi ne Allah wannan aya sahihi ya ce wannan kuma da'ifi ya ce ai duk kai ka kawo wannan azizi ne wannan mataruk ne wannan mawdu'u ne malam banda qur'ani yanda yazo daga Allah haka zai koma gaban Allah kuma ya ajiye shi wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna baka dai da su kulle ba yan uwa musulmi don haka alqur'ani nan dai mu tsaya dai mu kokkofe shi komi namu na ciki kuna ji dai hatta adadin raka'o'inmu na cikinsa hatta adadin kallon alƙiblanmu na cikinsa hatta adadin salloli da muke bayarwa adadin ruku'inmu adadin sujjadanmu duka qur'ani ya kayyade mana shi in ka kirga abinda ake na salloli 5 din kan lissafa kowanne ka shiga qur'ani gashi nan Allah ya fito maka da shi don haka addinin musuluncin mun nan yafi ƙarfin ayi conference a zauna wai a ce Allah ya kawo abu a dunkule to mu zauna yanzu dai Allah ya aiko abu a dunkule ko to a zauna to duk duniya mu ga wanda zai warware shi idan Allah ya kawo shi a dunkule waye isa addinin musulmi ba wanda annabawa za su taru bane su yi meeting su ce to tunda an kawo a dunkule bari mu sassara shi ya kamata mu yi kaza banda addinin musulunci addini halittan Allah ne Allah ya haluce shi tun zamanin annabi Adamu sai da ya haluce shi sannan ya fudda Adamu aljanna da ya masa laifi shine fa in ma ta yannakum minni hudan wa tabi'a hudaya babu wani abu banda shi fala khawfun alaihim wala hum yazanuna don haka shi ɗan uwa musulmi alqur'anin nan dai mu dage masa malamai ku fito ku bayyana mana haƙiƙani kun san lugga kun san duk abin da ake bukata na lugga wanda ake bukata don qur'anan arabiyan ne yana buƙatar larabci yana buƙatar ƙwarewa a larabci yana buƙatar ƙwarewa a fannin wato lugga kowace iri mutum ya santa domin alƙur'ani shine uban lugga duk yadda ka kawo ta ma'aunin lugga a cikin alƙur'ani zai tafi daidai idan kaga luggan ta saba alƙur'ani luggan ne ta lalace ba ita ce daidai ba yan uwa musulmi kuma littattafan luggan nan ba wai ƙarya suka muku ba a'a ba su ce maka ga yanda za a yi sallah ga yanda za a yi ka son lugga
idan Allah ya in an ce wa qala Allah ka san cewa Allah ya ce idan ka fasara da Allah yana cewa haka gaba da baka san inda ya fiskanta ba to kuma haka yake faruwa mana ga dukkan yawan malumai shine ma'anan lugga wa idza talabta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha naf'an muqimul alsuni idan kana lema daga cikin fannonin ilimi wato wanne ne yafi daraja yace fa ajalluha naf'an muqimul alsuni wanda yafi su daraja shine wato fannin da zai miƙar da harshenka maf'ulun bihi ka bashi wasali a sama fa'ili ka bashi rufu'a majaruri ka bashi kisra mudafun ka bashi kisra na'atun tabi'un liman uti kawai idan na'at rufu'a yazo manut din ba in yazo da rufu'a na'at din ta rufu'a ne haka za ta tafiya shine muqimul alsuni ba za ka dauki wasalin sama ka kai shi kasa ko rufu'a ka masa nasaba ba wannan shine fa ajalluha naf'an muqimul alsuni maza a tashi ayi wannan samari yara ƴaƴanmu kannenmu abokanmu mu tashi dai mu dukufa kan karatun nan maza mu miƙe harshen mu daga qata'ul lisani daga kabai daga kuskure mu miƙe shi shine alqur'ani yake tafiya da shi dan kwa musulmi yanzu mana malami in ba ilimi yayi ba yaushe zai zama muku wannan shine ta'aliki kaɗan kenan da nake so na yi ina fata kuma wato ga zuwa ga musulmi gaba ɗaya inda aka ji nayi kuskure ina roƙon Allah to gafarta mini kuma ina roƙon Allah kansa ya gafarta mini wato Allah kuma inda nayi dace Allah ya tara mu a cikin ladan rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin